Karin magana daga ɗaya na 301 zuwa 350. Karin magana daga ɗaya na 301 zuwa 350. BM Ɗanyaya, shekara ta 2007. Awai Baba Rudu, awai kaza ta ji wuka a wuya, awo wakaci mai gida, azaba miya ba daddawa, azal ba ta da makawa, azan gadi mugunyar kishiya, ba a ƙure doki sukuwa, ba a ƙwaci wa yaro garma, ba a ɓari a kwashe daidai, ba a aron bakin mutum a ci masa albasa, ba a ba kura ajiyar nama, ba a baiwa kura fida, ba a bori da sanyin jiki, ba a cewa macewa ke sharuwa, ba a dabu sai da riga, ba a dare gida, ba a fafa gora ran tafiya, ba a fita gari ba sai ga kura, ba a fushi da sandar da ke hannu, ba a gaggawar fara'a, ba a gama gudu da susar baya, ba a gaya wa kare gidan biki, ba a hana wa tuwo sunansa, ba a hawa sama sai da tsani, ba a hushi da ikon Allah, ba a jan ido a yi tsoro, ba a ji a bakina ba sunan ɓarawon kayan sarki, ba a makara ba komai aka fara yanzu, ba a mugun sarki sai mugun bafaɗi, ba a nan gizo ke saƙa ba, ba a nan take ba an danne wabo dare kai, ba a neman kifi a fago, ba a nutso a matsaki, ba a raba harshe da haƙori, ba a rena maje wuya sai yar wuƙa, ba a rama gayya da fushi, ba a rarrabewa da ɗaurin cikin rama sai ta yi ganye, ba a sai da gaibu gobe a dawo, ba a sai da babu a ruga, ba a san mace tuwo ba sai miya ta ƙare, ba a shan gwanda sai an ratse, ba a shan zuma sai an sha harbi, ba a shege ɗaya, ba a shiga tsakanin ɗa da mahaifi, ba a taka ruwa a ɗibi ruwa, ba a taron aradu don faɗin kai, ba a waso su da mai agalemi, ba a yanke ƙarfe sai da ƙarfe, ba a yi ciki don tuwo da fura ba kawai, ba a yi komi ba mace ta haifi mace. Inda aka samu Ɗanyaya BM shekara 2007. Karin maganar Hausawa, Sokoto makarantar Hausa. Wannan littafi ana samunsa a shafin makarantarhausa.com. Karfafawa, sanar da kanka sabon abin da muka aza ta hanyar danna kararrawa. Karfafa mana gwiwa ta hanyar danna subscribe.